Sunana Zara, ya sunanka? Yaron baba. To yaron baba. Yaron baba ka duba kalla kayana daga sama ƙasa dressing ina. Ka rating din shi a scale din 1 to 10. 1 to 10. Ban gane ba. Kai scale din like kwalliyata daga dressing ina da kyau na da komai. Idan aka ce a scale din 1 to 10 me wanda maki zaka bani? Zan baki 60. Zaka bani ma 60 ma? To na gode, na yi kyau kenan. A kin yi kyau sosai. To shikenan, zaka iya faɗa min sunan budurwarka? To a gaskiya dai yanzu ba ni da budurwa. Baka da budurwa. To shikenan dai, to tunda baka da budurwa dai bari dai still da in tambaye ka. Yanzu a ce da budurwarka idan kana ma da budurwar ko tsohuwar budurwarka ce ko ta yanzu dai kai ka yi imajinin kana da budurwa sai na zo maka da miliyan 10 sai na ce maka yanzu ka zaba ko ka rabu da budurwarka ko kuma ka ɗauki miliyan 10 ne za ka ɗauka. Yanzu akwai kuɗin a wajenki? To za a iya samun kuɗin a wajena. Ba ni su kawai a manta da hafinta.